An gurin ka nazo. To ina jinki. Saboda abin da ya faru tsakaninka da kanina ne. To. Da Allah abin da yake faruwa tsakaninka da shi bana son ya kuma faruwa. To. Ayi hakuri haka. To. Maganar kuɗi kuma na mishi magana ya isa. Ya barta. Ya isa haka da Allah. To yanzu da kika zo kika sa ni a gaba a matsayin ki nawa? A matsayina na yayarsa. A dangin mahaifiyata ke ta wani yanki ce? Ko a dangin babana ke ta wani yankin ce? Saboda in san irin maganar da zan gaya miki, kan in gaya miki maganar da bata yi miki daɗi ba in je in shiga uku na gaya wa iyaye na magana kan na je na ga rayuwa. Shi yasa na tambaye ki ai. A'a to in ka bai isa da kai ba ai shi na isa da shi. Kuma ya kamata in zo in datse matsalar ne. Shi yasa kika sako shi a gaba zaki mun faɗa? Idan wani abun ne miki na ba daidai ba babu hukuma ko kuma a sasakai muke zaune a cikin garin nan a cikin unguwan nan sasakai muke zaune ba shugabanci ba mai unguwa ba dakaci ba wani babba wanda muke ganin girmansa in wani abu ya faru mu je mu gaya masa ya zo ya shiga lamarin yadda za a samu maslaha ko kuma wata mata wadda take ita babba ce a garin ana ganin darajarta a nan yankin wadda za mu yi wani abun a je a gaya mata ta yi maganin abun a kawai sasakai muke zaune ko sai dai mu ci kanmu kawai an tashi an ce rigima ta taso mu ɗauko wuka a an taso zanga-zanga mu ɗauko almakashi wannan ya ɗauko wannan ya ɗauko katako dama akwai wanda kake jin haushi sai ka je ka dire mar to duk abin da mutum yi wallahi Allah yana kallon sa kuma ke biki isa ki zo ki mun faɗa ba amma ai na gaba kofar gidanka na kasa ba rashin kunya za ka yi mun idan kai mun rashin kunya zan zuban ma da haƙora in ya so duk abin da za a yi. To ai kafin ka ga haka shi yasa na ce zan gaya maka saboda ba ma son hukuma ta shiga. Saboda ka kalle shi kai shi sa an kane yaro ne karami fa. To ai ni faɗa da ɗan yaye ma ina so in yi. Ai ko kai abun kunya. Ke ce kika abun kunya. Ai idan na tashi yin rigima ta barin gaya ma da ɗan yaye ma zan yi rigima barin gaya miki. Na fi son in yi rigima da wanda yake cewa na fi karfin sa yadda zan zalunce shi. In yi zalunci. A ya isa ni dai na gaya maka wannan ya fi karfin ka insha Allah. Azzalimai. Ni dai na gaya maka. Yake kasa kaya akan hanya. In an magana sai a ce wai sana'a ce.